wallahi zan je in ga Ali kuka fa kike ke dan girman Allah ki ba zan dura miki a ya sharke haƙuri ma wallahi sai na je Kano ina so zan je in ga Ali Nuhu na tama zan je in ga Ado Gwanja akwai fresh emia billahi lazi ko zai kashe ni na rantse da Allah sai na je Kano sai dai ina zo dawowa ya ce ba zan shigo Kano ayi haƙuri ayi haƙuri Allah ya isa wallahi ga kuma su fly over ya haƙuri Allah ya isa ka ce akwai covid-19 a Kaduna fi sabilillahi rabbi Gaskiya. ka hana mu fita yanzu mun ta sallah mun ce za mu je Kano za mu je shopping na rantse da Allah har waya na canza har waya na siya saboda in naje zan shiga shoprite in yi selfie kalli wayar da na siya in girman Allah aiki san da Gaskiya, na wannan waya sani. ba ita ce a hannu na sani gaskiya amma saboda tsabar bala'i mutumin nan wai ba za a shiga Kano ba wallahi ko talin yaya sai na shiga Kano sai dai in na shiga ka ce kan na dawo maka Kaduna Allah ya isa